kullum malamin ne na ga ya wuce da wasu malami amma wannan na ga taram ta wai ina yake kai su ne daki yake zuwa Allah ce me yake musu alquran mu je mu ga me yake matan nan ni ma dai abun da nake so ga ma ke yau dai mu je mu wannan godiya ce ba ainihin godiya ma Wayyo Allah na wayyo na dan uwana ne ya karya hannu